Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da sake saduwa ko in ce da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Mai sauraro, idan wannan shine zuwanka na farko, ka daure ka dangwada mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sake samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. To mai sauraro, gaskiyar batu ko kuma in ce gaskiyar magana akan raɗe-raɗi da ake yaɗawa akan mutuwar wannan malami shahararre da muka sani a Kannywood, wato Kabiru na Congo. Yanzu za ku ji sahihiyar magana daga bakin wakilanmu. Yauwa mai sauraro, shi wannan jarumi da kuka sani ko kuma in ce malami da yake fitowa a shahararriyar masana'antar nan wato Kannywood. Kamar yadda kuka sani mai sauraro, a kwanakin nan ana ta raɗe-raɗin labaran da ake ta yaɗawa akan mutuwoyi akan jaruman Kannywood. To wannan labari da muka samu dai ga gaskiyar batu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kwanaki akwai wannan shahararren ɗan comedy nan ko kuma in ce fitacce a gun edito na Kannywood mai suna Madagwal. Aka zo aka yi ta yaɗawa akan cewa ya mutu, alhalin ba haka bane ba. Daga baya muka gano sahihiyar magana, muka zo muka faɗa wa masu sauraro gaskiya da waɗanda suke bin kanun labaranmu. To mai sauraro, a yadda dai muka samu kanun labarin nan shine akwai wani mutum da ya buɗe shafi na yaɗa zumunta wanda yake ta yaɗa labarai na ƙarya ko kuma in ce na ƙanzon kurege a shafin nasa, wanda yake ta cewa mutane sun mutu da ya bushi iska kawai sai ya ɗora ya sawa mutum RIP, wanda hakan wannan ba gaskiya bane ba. Kamar dai yadda na faɗa muku a baya akan wannan shahararren ɗan comedy wato Madagwal, wanda aka fi sani da Al'aturk, haka shi ma aka zo aka yi ta yaɗawa akan cewar wai shi ma ya rasu, alhalin ba haka bane ba. Haka shi ma wannan shahararren malami da aka fi sani mai suna Kabiru na Congo, shahararren malami a masana'antar Kannywood, wanda yanzu gashi ana ta ya sa labarin ya hau social media yana ta trending. Gaskiyar batu shine wannan dai wanda yake ɗola labaran nan labari ne da bai inganta ba, domin kawai yana busa iska ne kamar yadda na faɗa muku, kawai sai ya samu shahararren jarumi sai ya ɗora mai RIP. Don haka mai sauraro, wannan labari dai da ake yaɗawa ba gaskiya bane ba, domin kuwa wannan jarumi yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka tura wakilanmu suka je suka tabbatar mana da hakan. Yauwa mai sauraro, a ƙarshen wannan bidiyon za mu kawo maka tattaunawan da wakilanmu suka yi daga bakinsa, yadda shi wannan jarumin ya gaya musu gaskiyar bayani akan cewar shi lafiyarsa ƙalau, ko tari bai dame shi ba ballantana zazzaɓi. Don haka ya tabbatar mana da shi yana cikin ƙoshin lafiya, ba abin da ya same shi, wani nasa ma ba abin da ya same shi. Don haka mai sauraro, wannan labari da ake yaɗawa ƙarya ne, labari ne kawai na ƙanzon kurege ko kuma in ce shaci faɗi. Kamar yadda su kansu jarumai a masana'antar Kannywood sun yi Allah wadai da waɗannan wayanda suke yaɗa waɗannan propaganda. Domin kuwa har mun samu zantawa daga bakin shi Sarki Ali Nuhu, ya yi mana jawabi akan ba sa jin daɗin yadda waɗannan mutane suke yaɗa ƙaryoyi a shafukan yaɗa zumunta. Domin kuwa ba shi kaɗai ya yi Allah wadai da waɗannan abubuwan da mutane suke yi ba, har da sauran jami'ai a masana'antar Kannywood. Yauwa mai sauraro, wannan shine gaskiyar batu akan wannan jawabi. To mai sauraro, kar ka manta, idan wannan shine karanka na farko na ziyarar wannan tasha, ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sake samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Muna godiya sosai.